Bala Muhammad, ni mutumin Das ne a wato karamar hukumar Das nan jihar Bauchi, Najeriya. Gashi ka kasance a nan hukumar shari'ar musulunci ta jihar Bauchi. Me yasa aka kawo? To abin da yasa aka kawo ni nan a nan hukumar shari'a ta jihar Bauchi wato saboda hotuna ne waɗanda abokaina na Facebook suka tona, wanda da na yi su tun shekara 10 da suka wuce, waɗansu 20 ma, kusan 20, da ni da mata da nake nema saboda nishaɗi da ɗan nuna farin ciki na rayuwar nishaɗi da nake ciki. To shine sai wasu suka tono kwanan nan, to she kuma dai ya kasance ya soya daga hankalin waɗansu matan, ko kuma ko waɗansu da suka tundura su, to sai ya kasance aka kawo ni nan cewa ransu ya ɓaci. To yanzu kana nadaman wannan abin da ka aikata ko kuma? Tunda ni da na yi shi akan faranta raina ne, kuma da nuna kaina da 'yan matana, to amma kuma abin ya zama to akwai waɗanda ransu ya ɓaci, to maimakon su je su ce mini in share, ba su ce ba, sai suka nuna ransu ya ɓaci. To ko wasu ne ke tundura su, amma ni ina ba da haƙuri, ina ba su haƙuri, su waɗannan 'yan matan nawa har da iyalansu gaba ɗaya su yi haƙuri, don rayuwa kowa da irin tasa. Ni ina rayuwa ta 'yanci ne, ɗan adam yana 'yanci, secular life, ba rayuwa ta ainihin na addini nake ba, ina rayuwa na 'yanci ne. To saboda 'yan matanka akwai zargin cewa akwai matan aure a cikin waɗannan 'yan mata da kai sa hotunan su, ina gaskiya wani al'amari? To ni dai na san hotunan wasu ya kai shekara 20 da ya wuce, waɗansu kuma shekara 10, 10, waɗansu kuma na ƙarshen shekara 6 ne. To amma waɗannan matan lokacin da muke tare da su ba su da aure. Yawwa, duk ba wanda take da, don tana da dama ta faɗa tana da aure a lokacin. Ni kuma na san na aiki da hankali, ba zan kira matar wani sai dai bata gaya min ba. Matan nan suna da yawa, wata hanya kake bi wajen shawo kansu har ka samu nasara a kansu haka? Suna da yawa kan. To yadda nakan shawo kansu, wani ma tambaye ni ce, wato akwai da za ka lallashe su akwai approaches kala-kala. Kana ganin ajin yarinya ko ajin mace, in wani irin aji ne ka dauke ta, to ka san irin tunkaran da za ka mata, za ka gaishe ta, za ka kuma farkon ka san yadda za a bari tambaye ki ko wani abu haka saboda ta tsaya din. Kana da iyalai? To sai ku ga na? Kana da iyalai? Ban da iyali, ban taba, abin mamaki ban taba aure ba saboda wasu dalilai har yanzu, saboda da na fi son sai na gama digiri ɗina na fara aiki. Na fara aiki, na fara nema, sai aka yi tafin ƙarfi na kan 'yan matan da nake nema, saboda wasu ina zuwa da misali da kanne da yayo da baffanu da dangi suka ga wannan abun, ba ka ji wani abu na cewa misali ko ka ɓata sunan danginka ba? Ni ne wato wani yaya na kira ni ma kwana kamar 3 da suka wuce, ya min magana lalle cewa sun ji labarin hotuna na da mata na kewayawa. To wani ƙani na ma ya kira ni, yin magana shi ma haka. To su ransu ya ɓaci, amma sun dade sanin rayuwa ta, saboda ni ko tun dama in dai sha'anin abubuwa rayuwa ta addini ne, ban cika zama a rayuwa irin ta addini sosai ba. Tun da waɗannan hotuna sai riga da sun baza ko'ina, ka riga da an gani, kuma yanzu ga ka a gaban hukuma, kuma da alama gashi shekaru ya cin maka, za a iya cewa ka ɗiga ɗan ba ka dina wannan abun har abada kenan, ko kuma akwai wata sauran rayuwa da kake ganin za ta ci gaba? To na san shekaru sun tura da sauransu, amma tun da ban yi aure ba, ina da niyya da ko har yanzu ma, duk da bakarar da na yi ban yi auren ba, ina so da in sake aure, duk da na fara tsufa an sami koda 'ya'ya 2, amma cututtukan zamani su suke hana ni, su suka yace za ka iya zaben, ba wai sun hana ni ba, amma nake samun wahala wajen zaɓin wadda ta cututtukan zamani. Shi yasa kuma da yake na tsufa da yawa, ba da yawa ba, na fara tsufa, na fi son wadda take aiki, na fi son wadda take ta yi makaranta tana aiki, saboda
gaskiya na yi da na shi ina da na sanin ta bangaren cewa saboda ina da na sani din wa kamar mutanen mu al'umman musulmai da mutanen mu na arewa wanda su addini bai yadda da irin wannan abubuwa. To ni da yake rayuwa na yanci ne.